sannan ku kuma masu tallan kanku, Allah ya baka ni'ima baka da hankuri shi an gani. Wallahi kun san abinda ke da ban tausayi, yaran da ke da ban tausayi cikin duniyan ga, kun san yaran da ke da ban tausayi cikin duniyan ga, yaran da iyayensu ke kan Facebook suna kan WhatsApp suna ban nasu, yaran na da ban tausayi. Ba ku samu iyaye ba, abinda sa na ce ba ku samu iyaye ba, suna yaran na innocently iyayen na kai su cikin me bala'i. Kuna kira yaron ku cikin damuwa, kuna sa yaron ku cikin wani bala'i, kuna sa yaron ku cikin wani tashin hankali. Me don me da ka sa shi kan Facebook? Shayi ne. In ka sa yaron ka kan Facebook shayi ne, me ka samu? Me la ka in ka manna shi kan Facebook shayi ne. In ka manna shi kan status kowa na gani shayi ne, me la ka samu ciki? Bayan Allah, inda ma misali mukaddara babu problem ne, inda mukaddara babu wani matsala, mukaddara ma babu wani matsala, to wannan ma malam me zai kai ma kana tallata wannan yaron? Iyayenmu Allah musu albarka. Wallahi in za ka yi wani abu, in wani abu yasa, in ka samu wani ni'ima, iyayenmu da muka sani jiya sai ta ce yaro rufa mu kanka asiri, yaro boye kanka, ba ka suka muna ba. Amma yanzu jariri ran da aka haife shi no shagaji alhamdulillah, I'm giving thanks to Allah, she manna yaro kawai da ke ba waɗansu shakiyai suna mamannawa. Yaro bai kai ko ina ba, shagaji ciwo kaza na damun yaro, kaza na damun yaro, abu kaza na damun yaro, she 50 million, she 100 million, she 1.2 billion, she kaza kambun baka rufa makanku asiri, ku kiyaye mutuncin kawunanku. Shi sabai Allah wanga shi ne sai ya ce ya bani ya la tadkhulu, sai ce ya ku yarana, ya ku yana la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga daga kofa guda daya, wa dkhulu min abwabin mutafarriqa.